duk mutumin da halinsa yayi muni idan zai tashi cikin dare yayin wannan addu'a yana qiyamul layl Allah madaukaki zai gyara mar hali domin idan ka dubi addu'an ta dauki mas'aloli daban-daban manzon Allah yana cewa wajjahatu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan na juya fuska ta ga Allah wanda ya kirkiro halittar samai da ƙasa وما انا من المشركين نبانا كما شركا دا الله ان صلاتي للي تسلت ونسكي دا ينكانا ومحياي دا رايواتا ومماتي دا متوانا لله رب العالمين دكان سو انا غدانا دا سوني غا الله مهلتي ميرينان تالكي لا شريك له باب متاريا غا الله وبذلك امرت حكا اكا من امرني وانا من المسلمين كما ني انا cikin musulmai sai yace اللهم انت الملك يا الله kai ne mai mulki لا اله الا انت babu abin da ke cancanta abota masa face kai انت ربي kai ne mai renon halitta na wa ana abduka kuma ni bawanka ne zalamtu nafsi na cuci kaina wa ataraftu bi dhanbi kuma ina ikirari nayi laifi kana gaya ma Allah ka cuci kanka kuma kana ikirarin kai laifi faghfir li zunubi jami'an ka gafarta min zunubaina gaba dayan su ya Allah innahu la yaghfiru zunuba illa anta saboda babu mai gafarta zunubai face kai bayan wannan wahdini ina son ka shiryar da ni li ahsanil akhlaqi halaye mafi kyau ka shiryar da ni ga halaye mafi kyau لا يهدي لأحسنها إلا أنت باب ما إيه شرير و هر أسا محالا يما في كوفا چه الله وصرف عني سيئها الله ككور من دمونا ننحالا لا يصرف عني سيئها إلا أنت باب ما إيه كور من دوتن نمونا ننحالا يفا چه كي تو سي النبي چه لبيك وصعديك كاقا كلمة دا أكا غايا ومنزو الله شما يا غايا ما الله لبيك وصعديك ina amsa kiranka akai akai kuma ina shirin biyayya gare ka akai akai wal khairu kulluhu fi yadayka al khairi gaba dayan sa yana cikin hannuwanka wa sharru laysa ilayka kuma sharri baya gare ka an ana bika wa ilayka ni halittar ka ce kuma gare ka nake komawa tabarak wa ta'ala ta Allah kai ke da albarka Allah kai ke da daukaka astaghfiruka ina neman gafaranka wa atubu ilayka kuma ina tuba gare ka wato duk mutumin da zai rike addu'ar manzon Allah to ba zai tabe ba a rayuwarsa da zai taba tabewa ba ina aka ce maka akwai wani mugun hali yana tare da mutum ya kasa bari wallahi mutukar ya rike wannan addu'a yana qiyamul layli Allah zai raba shi da shi kowanne irin munin hali